da ke nake son zama kullum. Algawarkin kamun babu batun rabo ni da ke samsam. Ko ido na abu da ko a rufe ke nake gani ni kam. Zama da ke na shirya, zaman mu za mu yi daram dam dam. A zuciya ta tuni bani rabo da ke ko kaɗan daman. Bani yin zallume kuma tsarin ki bai min sauri ba. Na shirya aure na ban samu gunta ba, na gyara tsari na ban manta sabo ba. Soyayya akida ne, ki yi fushi ba zan so ba. Ta kwanci daidai baki zo da buri ba, komai zan na burgewa ba za ki kushe ba. Inda rai rabo na nan sami ki ba zan asara ba. Ka bani girma na, ya ba zan nuna ba.